Allah bai faɗa haka nan ba, wanda yana cikin manya-manyan kaba'irori wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mutane a kansu. Wa inna ma kana hadha adlamal khalq, wato wannan ya zama mafi zaluncin mutane, shine mafi zalunci cikin halittu. لأن فيه من الكذب وتغيير الأديان usuliha wa furuha, domin cikin abin da ya kai akwai ƙarya ga Allah, sannan kuma akwai canza addinai da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ya canza asalin addinan da kuma rassan addinan, kuma wa nisbatu dalika ila Allah, kuma ya dangana wannan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ma huwa min akbaril mafasid, wannan yana daga cikin mafi girman bannatuta da ake yi a bayan duniya. Malai ce wai da fi zalika al-iddia'un nubuwa, kuma zai shiga a cikin wannan mutum yayi da'awa annabta, shine Allah ya ce au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Mutum yayi da'awar anna Allah yuha ilayhi, Allah yana masa wahayi, huwa kadhibun fi zalika, alhali kuma makaryaci ne a cikin wannan. Wayannan laifuka guda biyu suna cikin mayan laifuka, babu wanda ya fi zalunci cikin mutane, cikin halittu, irin wanda zai yi karya ya dingina ma Allah, ko kuma ya karya annabta ya ce Allah ya aiko shi alhali kuma Allah bai aiko shi. Wannan duka manya-manyan laifuka ne. Addinin na musulunci ya tsorata kwarai wajen faɗa ma Allah abin da bai ce ba. Shi yasa dole sai mutum ya yi hattara kan me zai faɗa, da yin wani bayani na addini wanda Allah bai ce shi ba, ka ce Allah ya ce kaza, da fassara ta wata aya ba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita, da yin bayanin wani hukunci, ce hukuncin kaza kaza ne haka Allah ya ce a yi, alhali kuma Allah bai ce a yi haka nan ba. Duka wannan manya-manyan laifuka ne. Haka nan da da'awa annabta, mutum ya ce shi annabin Allah ne, Allah ma ya aiko shi. To duk waɗannan manya-manyan laifuka ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta kuma ya girmama laifinsu. Waye da kullu fi hadhihi al-aya, mala yace zai shiga cikin wannan aya kullu man idda'a an-nubuwa, duk wanda ya da'awa annabta, ka musailama al-kazzab, kamar musailama al-kazzab, an yi shi wanda bayan wucewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sun kai da'awa annabta, yace shi ma annabi ne, ane mai wahayi, domin bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wasu mutane da yawa sun yi ridda, sun ba addinin musulunci, suna ɗaukar cewa tun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya wuce, to addini ma ya tsaya. Don haka sai wasu sun kai da'awa annabta, sun ta ce su ma annabawa ne. Daga ce akwai musailamatul kazzab, shine wanda Abubakar radiyallahu anhu ya ɗaura yaƙi musamman gagarumi, an ka yaƙe shi, an ka kashe shi tare da jama'a ta yi, wanda sun kai da'awar annabta a Yamama an kai su. Wal aswadul unsi ko al'anasi, akwai kuma aswad al'anasi, shi ma ya yi da'awar annabta, ya ce shi ma annabin Allah ne. Wal muhtar, akwai kuma muhtar. Duka wa'annan wa gairuhum da wasunsu da dama min man ittasafa bi hadha al-wasf, wa'anda sun ka sifantu da wannan sifa ta dangana ma kansu annabta, suna cewa su ma ne musu wahayi kamar da aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Wa man qala sa'unzilu mithla ma anzalallah, haka nan kuma wanda ya ce zan saukar da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Ai wa man azlamu, babu kuma wanda ya fi zalunci mimman za'ama, bisa ga wanda ya riya annahu ya qadiru ala ma ya qadiru Allah alaihi, cewa yana iya yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake iya yi, wa yujadillahu fi ahkamihi, yana jayayya da Allah a cikin hukunce-hukuncen Allah,
wa yashra'u min ash-shara'i yana shar'anta shari'o'i kama shara'a Allah kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta su. Wato mutum ya zan shi ma yana hito da tashi shari'a, tashi doka, ga doka Allah ya ce ai shi ma yana yin doka, saboda asali shar'anta mu mutane dokoki aikin Allah ne. Halala bil khalq wal amr, halitta ta Allah ce, don haka ba da umarni cikin halitta na kuma aikin Allah ne. To idan wani mutum ya zo ya ce shi ma yana shar'antawa, shi ma yana da doka, shi ma yana da hukunce-hukunce da zai kawo irin hukunce-hukuncen Allah, ya ce sauran zilun mitla ma an zalama, ni ma zan saukar da kwatankwacin abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. To wannan ya zama cikin manya-manyan azalumai a cikin rayuwar duniya. Haka nan wa da kullu fi hadha kullu man yaz'amu annahu yaqdiru ala mu'aradati al-Qur'an. Haka nan duk wanda ke riya cewa yana iya kawo wani abu da kwatankwacin al-Qur'ani, ya soki al-Qur'ani ko ya ma al-Qur'ani gyara, ya ci kuran al-Qur'ani, ya ci cikin al-Qur'ani akwai abin da ba daidai ba, ko akwai abin da bai kamata ba, ko akwai wani hukunci da ya yi tsauri, ko ya ce ƙur'ani ya zama tsohon yayi, yanzu ya kamata a taru a mai kuskurima, kamar yadda ake amendment na dokoki ko na laws da aga ƙasa. To duk wanda ke riya haka nan yana cewa lallai ya kamata a yi haka, ko alƙur'ani ya cancanta a mai gyara, aw annahu fi imkanihi an yace da mithli, ko ko ce yana iya zuwa da kwatankwacin alqur'ani. To duka wannan yana cikin manya-manyan masu laifi a duniya. Duk wanda ya da'awa ɗaya daga cikin wayannan abubuwa, ya ce shi annabi ne, ko ya ce qur'ani akwai gyara, ya kamata a gyara qur'ani, kamar da ake samun turawan yamma suna irin wannan propaganda da cewa akwai surori cikin qur'ani sun yi tsauri, ya kamata a sassauta su. Akwai wasu hukunce-hukunce ba su dace da wannan zamani ba, domin an ce a ci gaba da yin su to al'umma za ta ci baya, zamani ya wuce wannan. Don haka a ganin su ya kamata a zauna a fayyace alƙur'ani, a tara wani kwamiti a yi alƙur'ani gyara, a cire wasu ayoyi, ko kuma a yi musu wata fassara ta daban wadda za ta dace da zamani. To wannan kafirci ne kai tsaye. Duk wanda ke wannan magana, ko wanda ya yarda da ita, ko wanda ke ganin ya kamata a ce an ci gyara cikin alkur'ani ko an canza wasu abubuwa, to wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne, domin ya ci gyaran Allah, kuma ya karaita Allah, ya karaita manzo sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan manya-manyan zulubai ne, suna cikin kaba'irori masu fitar da mutum a cikin addinin musulunci gabaki daya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi masu wannan abin, ya ce suwa a zalumai, kuma su ne wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar mummunan makoma a ranar tashin kiyama. Don haka yan uwa musulmi mu yi hantara, mu yi kaffa da faɗin magana mu jingina ga Allah, wanda kuma Allah bai faɗa ba. Da yawa mutane suna yin wannan kuskure saboda jahilci. Sai ka ji mutum ya faɗi magana ya ce Allah ma ya ce, alhali kun babu inda Allah ya faɗi wannan. Yana so ya kafa hujja ne, ko ko ya ce ai cikin alkur'ani ma akwai magana iri kaza. Alhali kuma in ka diba alkur'ani gaba daya babu inda Allah ya faɗi wannan magana. Ko ko ya ce hukuncin kaza matsayi ne kaza, ya ce kuma Allah ya ce haka, alhali kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai ce haka. Wata magana larabci ne kawai, larabawa sun ka faɗe ta. Idan larabawa sun faɗi magana ba ka ɗaukata ka ce Allah ya ce, don shi wani bai bambanta Qur'ani da maganar larabci. Ne an ka ja larabci ko waka wani mawaki na larabawa sai ce sadakar labarasa, shi dai tun da ya ji larabci ya ji kalmomi irin na Qur'ani, to Allah ya ce. Sai ka dina cewa Allah ma ya ce kaza, Allah ma ya ce kaza. To wannan kuskure ne babba. Abin da ya kamata ka ce masu karin magana sun ce kaza, ko wani mawaki ya ce kaza, ko masu hikima sun ce kaza. Kai ko da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka yankewa kai tsaye ka ce Allah ya ce kaza, duk da yake ko Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shaide shi
cewa duk magana da zai yi wahayi ce, amma tun da ba a saukar da abin ta hanyar alkur'ani ba to ba za ka shigar da shi cikin qur'ani ka ce maganar Allah ya ce kaza, sai dai ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. to kuma yana da alaka da yi ma Allah kariya, yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, domin su ne ke shar'anta abubuwa da addini. don haka yadda ba a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala kariya, haka nan ba a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. kakka ce annabi ya ce abu alhali bai ce ba. yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya ce man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. duk wanda ya karya jingina zuwa gare ni da gangan ba bisa kuskure ba, to ya zaban makan shi mazauni a cikin wuta. ina wannan ya gwada kaba'ira ce babba yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam kare. haka jama'a mai hatta da hadithai ba a saurin faɗin su sai an samu tabbacin hadithai ne ingantattu, ba masu rauni ba ne, ba hadisan karya ba ne, ba sauran dai hadisai waɗanda ba a amfani da su ba ne. wajibi ne duk magana da za ka dangana ga Allah cikin ladabi ya zan ka tabbatar da magana Allah ce, kuma haka ya kanuhi kayan ka faɗe ta cikin ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. akwai cewa duk abin da za ka faɗi ka jingina zuwa gare shi, ka samu tabbacin wannan magana tashi ce, ba magana wani bace. wannan ya gwada kana girmama annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kana mutunta shi. amma duk sanda za ka zabura kawai ka mai da maganganun annabi kamar maganganun tsakankanin annabi ya ce annabi ya ce Allah ya ce Allah ya ce, alhali kuma baka da tabbas, wannan babban kuskure. amma dai ka ce ka ji an ce kaza, ka ji ana cewa kaza, wannan babu matsala. ka faɗi abu yadda ka ruwaito shi, in ba daidai kake ba sai wanda sun daidai ya gyara maka. amma dai saurin dangana magana zuwa ga Allah da saurin dangana magana zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam babu tabbaci, to wannan babban zalunci ne kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da mu. sai Allah ya ci gaba da mana bayani ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut. da za ka ga azaluman masu karyata Allah ko masu yi ma Allah karya ko masu karyata annabi sallallahu alaihi wasallam ko masu karyata alqur'ani ko masu cin gyaran alqur'ani da shari'ar musulunci, su musu kwaskwari masu cewa cancanta a yi amfani da su a wannan zamani ba, masu kyaman musulunci, masu kyaman addinin Allah, masu kyaman shari'o'in Allah da kwace-kwacen Allah. to da za ka gansu lokacin da suke fi gamaratin mautu, cikin wahala ta mutuwa, magagi na mutuwa. kun san mutuwa tana da magagi, abinda muke ce ma ciwo na ajali, wato tana da zafi, ba wai sauki gare ta. yasa za a ga lokacin da mutum zai mutu, mafi yawancin mutane suna shan wahala kwarai yayin mutuwa. mutum ya yi ciwo mai wahala, in kuma lokacin fitar ran shi ya yi kaga ya shiga wani yanayi mai damuwa, duk wanda ya kai shi wannan yanayin sai ya tausaya mashi. wanda yadda za a ga mutum kai da ka gani ka san ba ya da sukuni, ka san yana cikin wani yanayin da shi ɗai ya san halin da yake sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala. to musulmi ma kenan, to yana ga wayannan azzalumai makiya Allah subhanahu wa ta'ala. shine Allah ya ce da za ka ga lokacin da suke cikin magagin mutuwa, aisha da'ilu tsanance-tsanancen mutuwa, wa hawalu da tsorace-tsoracen shi alfabi'a mai tada hankali, sun shiga wani yanayi wa kura da shari'a da kuma bakkan ciki ga sunan masu muni wanda suke baibaye mutum a lokacin mutuwa. da ra'aita amuran ha'ila, da kaga al'amari mai tada hankali, da kaga tashin hankali, inda za a kuren yi maka kaga halin da azzalumai suke shiga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai wato ɗauki rayuwarsu. wahalatu za ka gansu cikin wani hali la ya kadir ruwa sifu an yi sifa, babu wani mai iko wanda zai iya siffanta wannan yanayin da suke ciki. magagin mutuwa abu ne mai tsanani. sai sa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in da yake yana cewa Allah ya sassauta mashi magagin mutuwa. ko lokacin da bai da lafiya annabi ya dinga haka, ya sa hannu cikin ruwa, ce a kawo mashi ƙwarya ko kofi da ruwa, ya sa hannu ne ya shafi huskarsa, ya ce kai inna lil mauti la sakarat, wallahi mutuwa tana da magagi, tana da ciwo, tana da ɗaci. shi yasa Allah da zai faɗi mutuwa sai ya siffanta ta da cewa ɗanɗanar ta za a yi.
ya ce kullu nafsin ba'iqatul maut, kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. To da an ce za ka ɗanɗani abu ka san yana da wahala, ya samu da hausa za ka ce sai ka ɗanɗani kudanka, yana nufin za ka sha wahala sosai. To da wanda ce ka ɗanɗane shi za ka ɗanɗani ɗacin shi. Mutuwa tana da ɗaci sosai, Allah ka ba mu mai sauki. To da za ka ga wannan lokaci da ka ga abin mamaki. Sannan kuma wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku suna shimfiɗa hannayensu ila ulaika zalimi, zuwa ga wa'annan azalumai almuhtadiri, wa'anda ajalinsu ya zo karshe, wa'anda za su mutu bidarbi suna dukansu, wal azabi su ne musu azaba. Domin in mala'ikun mutuwa suka zo ga kafirai da azalumai, to na farko dai mala'ikun za su zo da siffafan tsoro ne, ba za a gansu da siffar sauki ba ko rahama ko tausayi, za a zo da siffa mai muni. Haka mutum zai firgici, sannan za su dinga dukan mutum kamar wadda wata aya ta yi bayani, wal mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku za su dinga bugun fuskokinsu da kuma bayansu wajen duburarsu, su dinga bugunsu. Ma'ana suna cewa akhriju anfusakum, ku hitar da ranku ya hito, domin rai mummunan rai in ya ga mala'ikun zai tarwace cikin jiki bai son hita, saboda ya san daga nan cikin azaba ne. Domin za su zo da wasu tawo ko kyallaye na musamman na wuta, wanda an gaso su da wuta, sun gasu sun yi ja sun yi baki saboda tsabar dahuwa. Don sun ciri ran nan ciki za su sa su rufe cikin azaba ta Allah, sannan a yi sijji da su. Shi yasa Allah ya ce wannan zaya ta garba. Kun ga Allah ya rantsuwa da mala'iku masu fisgarar kafirai, fisga mai karfi, babu sassauci, babu wasa. In mutum ɗiba abun zai ga abun nan akwai wahala. Ko yanzu ɗaya a ce kawai a cire ma aka yi wa, kawai a ce aka yi wa kawai za a cire. A ce a samu wani awartaki ko a ce abin rikawa, a ce filaya, a ce a cikin aka yi baka kawai ta jikin ka guda kuma ka ji irin azabar da za ka ci. Wani su ma zai yi mamaki yawanci, ko da za a gama ba san inda kake, saboda tsananin ya yi tsanani. Ku riba wannan, kuna gani yanzu in ka ce asibiti duk wani abu da zai shafi a taɓa jikinka galiban ana yin kokari sai an ɗan kashe fatan gurin. Jihohi masu kai sako zuwa ga kwakwalwa sai a ɗan yi kokari a dakatar da su daga kai wannan radadin, sai a yi mutum bai sani. Ku tambayi wanda aka cire ma hakori, ko wanda aka cire ma ido, ko wata gaba ta jiki ne, ko wanda za a yi ma aiki a musu operation, yaya mutum ke ji, ko wanda suka kare idan za a dora su. Kun ga wannan fa mutum ne dan uwanka, wani dan abu ne kaɗan za a yi mutum. Ni da yadda hankalin mutum ka tashi, yadda mutum ka ruɗewa ya shiga cikin tsanani, shiga cikin magagi. To yana ga mala'iku wanda ba su ji ba su gani, umarni da aka ba su kawai shine za su aiwatar. Kuma Allah ya ce musu an tsoron wannan kafiri ne, wannan dan wuta ne, wannan shaƙiyi ne, wannan fajiri ne cikin al'umma, ya yi manya-manyan laifuka gima-gimai wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai nufinsa da samun rahama. Idan suka yi wannan fa ya kuluna lahum inda munaza'ati arwahihim wa qalqiha, suna gaya musu lokacin da za su cire rayukansu su fisge su, suna cewa akhriju anfusakum, fito da rayukanku da kanku. Wato a ce ran nan fito, haka za a dinga cizgo shi ana matsa shi, babu rahama babu sauki. Su ce alayhi tu zauna azabar hun, yau za a saka muku ai al'azabar shadid, da wata irin azaba mai tsanani, allazi yuhinuku wa yudilluku, wanda za ta kulakanta ku da fuskanta ku. Malai ce wal jaza'u min jinsil amal, sakamako zai yi daidai da aikin da sun ka aikata. Ma'ana sun yi aiki mummuna mara kyau, ba su raga ba su yi abin da ya kamata ba. Su ma Allah subhanahu wa ta'ala ranar ɗiba rayukansu, Allah ba zai raga musu ba zai sauƙaƙa musu ba, za a ɗebi ransu cikin rashin daɗi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala zai musu. Fa inna hadha al-azab, wannan azaba za a yi musu ne bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haq,
saboda abin da kun kasance kuna faɗi ga Allah wanda ba na gaskiya ba, min kadhibikum alai, saboda kare da kuke yi zuwa ga Allah, wa raddikum lil haqqi, da kuma kin gaskiya da kuke yi, kuna kwabar gaskiya ya an faɗi gaskiya ku ce ba haka take ba, ku kawo ƙarya ku gwama da gaskiya don ɗaya ku bata gaskiyar allazi ja'at bihi rusul, gaskiyar nan wadda manzanni sun ka zo da ita. wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kun kasance masu girman kai, ai ta tarafa'una, kuna daga kai anil inqiyadi laha, daga barin jawuwa zuwa ga gaskiya, wal istislami li ahkamiha, kuma kun ki miƙa kai, kun ki miƙa wuya ga hukunce-hukuncen gaskiya da hukunce-hukuncen addinin musulunci. Duk wanda ya girman kai an ce mai wani Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ga gaskiya daga manzanni, mutum ya yi girman kai ce a ni ba zan ba, ni na fi karfin kaza, to ranar mutuwar shi ko Allah zai kaskanta shi tunan duniya, za a yi mai azaba ta wulakanci. Allah ya kare. Malai ce wa fi hada dalilun ala azabil barzakh wa na'imi, wannan aya ta cewa za a yi ma'azalumai azaba lokacin cirararsu yana cikin dalili, yana cikin hujja da malamai suka dogara da ita akan cewa akwai azabar barzakh, wato azabar gab da mutuwa da kuma bayan mutuwa kafin tashi alkiyama. Lokacin da mutuwa ta zo mu mutu, daga wannan lokaci to ya shiga wata rayuwa kuma ta daban. Bayan ya mutu an rufe cikin kabari, ya shiga wata rayuwa ta daban, ita ake ce rayuwar barzakh, wato yana tsakanin duniya da kuma lahira. Ya bar duniya domin lokacin ba batun dawowa duniya, duk wanda ya yi duhudu da mala'ikin mutuwa to shi kenan an gama, tashi ta kare. Ba wanda ya arba da shi ya dawo ya da labari ya ce ai na sha da cat, ba ko an fara fasura, an fara ne da dai an ka kawo mai kazanin nisa sai an ka kare, ko na samu na kuci, ko sun ka ce bari ka huta bari sai mun dawo. Duk wanda aka kama ya ta ba wasa magana, Allah ya riga ya take kowa, shi kenan sai kowa ya hakura, a ta yi dubaru a gama a wuce wurin, a ta yi koke-koke. To wannan rayuwa ana ce mata rayuwar barzakh, shi yasa ba wanda ya san hakika ne da take sai Allah. Kuma rayuwa ce wadda kawai abin da ake so ka yi imani, hankalinka da tunaninka da ganinka zai iya gano ma ita. Abin da ake so ka yadda tun da kai mumini, ka yadda za a yi wa abu. Domin zo na iya cewa to ai ni kafirai sun sha mutuwa gabana, ban ga sun shiga cikin wanga yanayin ba. To sai a ce a to ai abu ne wanda hankalinka da tunaninka bai iya gani. Ai wata rayuwa ce ta daban, ba irin rayuwar duniya ba. Ta rayuwar duniya ce ka iya gani kuru-kuru, ka ganta, ka gane ta, ka shaide ta. Amma abin da ya shafi lahira gaba ɗaya, da labaran da ake ba, da abin da zai faru wurin mutuwa da bayan mutuwa, da shiga kabari, da azabar kabari ko ni'imar kabari, duka wannan gaibi ne, kuma rayuwa ce ta barzakh. Mutum ba zai iya sanin wannan ba da ce wannan dalili ne na cewa akwai wannan azaba wani ilimi, kuma akwai ni'ima daga sadda mutum zai mutu zuwa sadda an kurfe shi. Domin akwai masu musul azaba irin wannan, suna cewa babu ta, saboda sun diba su ganta ba. Yanzu an ce an rufe mutum kafiri, an nemi azaba, kabari na mace shi, an ce wasu ma ana juyar da fuskarsu su koma su kalli yamma bayan da an sa su gabas. Mun muna ganin mun yi rami mun sa mutu fuska ta yana kallon kibla, to saboda mugun mutum ne, in mala'ikun ku za su juya su mai da shi yamma, ce kai ba mutumin gabas ba. Misali ba ka sallah, ba ka baka cancanci ka kalli gabas, za a yi mashi irin wannan. Akwai dai nawan azabu da dama, mace zai, kunamu, wuta, sauran abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mutane azaba cikin kabari. Da wasu suna musu saboda sun ce mun ta buɗe kabara ba mu gani ba, sai mu ga yadda an sa mutum yana nan haka, sai dai mu ga hankali ƙasa tana ci ne, yana rubewa, yana zuganyewa har ya bace daga ƙasa ne. Su ce a ce musu ai ku irin wagga rayuwa ce wadda Allah ɗaya san hakikani yadda take. Kai ga idon ka ba ka iya gani, in shi dai ran da a cikin jikin Allah ya aishe shi, kuma ya faɗa mana zai ci gaba da mai azaba har a tashi ranar tashin kiyama, sannan ya yi hisabi.
to don haka wannan rayuwa ce ko ni'ima da ake samu cikin kabari abu ne wanda ya zama Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya san yadda yake. In kana son ka gane haka ka ɗauki mafarkin da kake yi, don za a kwanta bacci cikin ɗakin ka bisa gadonka ka tafi duk wanda an nan tare da kai kwanci kila iyalin ka kila wani da kuma kwana tare in ma bisa gado guda kuke za ka tafi kana mafarki ka ji ka tafi wata ƙasa ko kana tukin mota ko ga ka Saudiya kana dawaki ko ga ka ana ta hada-hada da kai ko ka ganka ofis ɗinka ko ka ganka wani wuri hali kuma kana nan kwanci ba inda ka motsa kuma duk wani a tare da kai bai iya ga hangen menene ka kai ba wata na'ura da za a sa a ce yanzu sai ni yake kwanciyar ga mafarkin kaza ya ga kaza ya ga kaza yanzu haka yana wuri in kana ma jin yunwa ka ji ka ci abinci ka koshi ko irin yanzu da ramadana ne tsakar rana bayan azahar ka aiki kishin gida masallaci sai kai mafarkin an kawo maka ruwa masu sanyi ka sha ka cika cikin ka tace ko ka ji alat ko an ma kaza ko an ma kaza duk ana samun wani ko kai mafarkin ga wani ya kawo ma ziyara ko kai mafarkin wani abu da kaka tsoro ga shi ya cimma yan fashi sun biyo ka kaya haɗari mace sai kana ta gudu kana sheka da ka kuma kwance lafiya yau to me yasa ba ka gane wannan halin da yake ciki kuma ba mai karyata wannan ya ce a karya ne ba a mafarki karya ne babu wanda zai karyata don kowa na yin shi to ashe dan adam yana shiga wata rayuwar da ba wanda ya san irin ta sai shi kai ɗaya da kai mafarkin nan kai ɗaya ka san me ka gani sai ka tashi gaba da labari ko lokacin mutum ya tashi yana ta shisheka yana wahayi kai Allah ya bai da mafarki karya saboda ya sha wuya wani kuma ya tashi ya daga hannu ya ce Allah ka tabbatar da abin da nake saboda ya ga nasara ya ga jin daɗi to rayuwa ce wadda ba ka iya kwatanta ta ya take to in dai mafalki gashi ba mai iya gane yadda ka kai sai kai da kai ya abunka to ya mutum zai karyata abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yi ma mutum lokacin mutuwa ko bayan ya mutu sannan ba wanda ya tafi ya dawo balle ya baka labari ya cikin abin nan wani na tafi bangare ba ba duk wanda ya tafi an surma yake sai dai kai mafarkin shi ga wani ya mutu gashi kuna tare an yi kaza wani lokaci ba har ya faɗa ma wasu maganganu ko ka gani cikin wata kyakkyawar siffa ko wani kun ka gani cikin wani mummunan yanayi da gani ka san yana da bukata don da yawa ana mafarkin wato matattu da yanayi mara daɗi musamman iyalansu ɗiyansu ko abokansu ko wasu da sun karayu tare da su za a gan shi ba cikin yanayi ba ka gane kamar talat haka bai da sutura mai kyau ya rani ya kanjami ya yi duhu ya yi baki ne ya bushe gashi nan dai abinda wannan ke gwadawa yana da bukatar addu'a na ku da ya bari bayan ku taimaka mai da addu'a yana tsananin bukata to akwai ire-iren wa'ina abubuwa da dama da za mu yi mafarki da su to in dai za mu tabbatar da cewa lalle muna yin mafarki don haka dole mu yadda da cewa kuma barzakh ma gaskiya ce azaba da na'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ce zai yi cikin kabari ko zai yi lokacin ɗiban rai ko wannan abun gaskiya ne kamar yadda ake wasu azaba haka kuma wasu Allah subhanahu wa ta'ala ya ne musu ni'ima wasu za a ga mala'ikun sun zo musu saboda Allah ya yarda da su za a zo musu da siffa mai kyau suna lallashinsu suna kanshi su ne wannan shibati na shibar wanda Allah zai ci a ɗaiɗe rai cikin sauƙi ana matso rai ana ba ka hankali ana sannu ana bi a hankali sannan ana yi mutum albishir bushara cewa kada ka yi bakin ciki kakka damu kakka ji tsoron abin da za ka bari nan baya iyalinka da ɗiyanka da kaza duk Allah zai kula ba da su kakka yi bakin cikin kuma inda za ka kakka damu inda za ka sauki ne wahala ta duniya da ta lahira ta kare maka daga yau duk wayar da ka sha ita kenan daga yau kuma sai daɗi wani saman wani saman wani Allah ka sa muna ciki wannan babban ni'ima ce to wanda ka kawo azaba da wahala irin wannan kin gaskiya kin alqur'ani karyata manzanni yin kirkirar karya a dangana ga Allah subhanahu wa ta'ala to mu nisanci wa'annan miyagun
laifuka da suke sa mutala faɗa na gaskiya. In ka ga gaskiya ka rike ta, kowa ya faɗe ta. Kaka ce ai ban shiri da wani, wallahi duk abin da ya faɗi ban yadda. Wannan kuskure ne. Komi rashin shirin ka da mutum, in ya faɗi gaskiya ce ita wa kan gaskiya ce. In ita gaskiya ba tashi ba ce, ta Allah ce. Sai ka ansa ka yi amfani da ita. Allah ka ba mu ikon gane gaskiya kuma ba mu ikon aiki da ita. To ci gaba. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنكم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Subhanahu wa ta'ala ce walaqad ji'tumuna furada, hakika kun zo muna kuna guda wato da ɗai kama khalaqnakum kamar yadda mun ka halitta ku awwala marratin tun farkon halitta ku. Yadda kun ka zo duniya guda haka za ku koma gaban Allah guda. Wa taraktum ma khawwalnakum, kun kuma bar duk abubuwan da mun ka ba ku, duk ni'ima da duk tarkacen da mun ka ba ku na samu na duniya kun baro shi can wara aburikum bayan wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Allah ce kuma ba mu ga wayannan masu ceto na ku ba, wayanda kuke riya cewa za su cece ku, kun kai tarayya da Allah da su, kun ka ce su ma masu ceto ne, su ma za su agaje ku gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce to yau ba mu gansu ba, suna ina. Laqad taqatta'a bainakum, hakika an yayyanki an kakkace tsakanin wato an raba ku da su, babu ku babu su. Wa dalla ankum ma kuntum tazumun, kuma duk abin da kun kasance kuna riyawa na karya yau ya bace muku, ba ku gan shi ba kuma ba ku gan su ba. An riga an samu matsala, babu su babu malai ce da Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin cewa al'umma za su koma mashi lokacin mutuwa guda. Yadda mun ka zo nan duniya daban-daban, rana lokaci to haka kuma mutuwa take. Yau wani ya mutu, wani ya mutu da safe, wani da rana, wani da daddare, wani da yamma. Za mu tai daban-daban, sannan dalilai na mutuwar su ma daban-daban, kowa sanadin mutuwar shi ba iri guda ba ne. Ma'ana Allah bai kaddari zai yi mu rana guda ba duk mutu, kuma Allah bai kaddari zai ɗauke mu rana guda. Sai kaje za mu yi ta zuwa a hankali, wasu su haifi wasu, haka nan za mu yi ta komawa kuma da guda. Duk sanda haka an haifi wani abun halitta, to daidai wannan lokacin wani shi kuma ya koma. Sanda za ka zo duniya, shi wani har ya gama cin duniya, ya gama ya koma. Ya zo suna can shekara 1000 da wani abu suna ƙasa, sun tafi ko shekara 2000, wasu 3000, wasu 5000. Illa ma sha Allah ɗaya san adadin shekarun duniyar ka sanda an ka fara mutuwa, kuma guda an kai ta tafiya guda. Sannan Allah ya san lokacin kowa, ya san sanadin kowa, ya san kuma adadin waɗanda sun karsu, ya san na farko, ya san wanda zai zama na ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya kididdige wannan, ya rubuta, ya aji, kuma ba a tsallake wannan kididdiga ta Allah subhanahu wa ta'ala. To haka Allah yana gaya mana cewa za mu koma guda da ɗai za mu je mu haɗu da shi. Sannan sanadin mutuwan mu kuma shi ma daban-daban. Mutuwa guda ce, kowa zai ɗanɗane ta, amma sanadi wani daban, wani kashe shi za a yi, wani ma shi zai kashe kai ne, wani dabbobi za su canye shi, wani rashin lafiya zai yi, wani haɗari zai yi, kai wani ma kawai abinci zai ce kuci sai ya mutu, kawai koshi ya sha ruwa kuci sai ya mutu. A ce ba wani da natural death, kawai haka nan kawai an ga ya mutu. A diddi ba shi a auna shi tsakanin da Allah, ba a ga wani abu da ya zama sanadiyar mutuwar shi, illa dai lokaci ne ya mutu shi kenan. Wani kuma rashin lafiya iri kaza, wani kaza, kowa da sanadi ne.
haka Allah subhanahu wataala ya kaddara. To haka za mu taimaka Allah subhanahu wataala guda Allah ce kama khalaqnakum awwala marratin, kamar yadda mun ka halittu, kamar yadda kun ka zo daban-daban. Wani ya zo shekara da wani shekara da ta wuce an kai, wani yana nan da cikin watan, wani watan da ya wuce, wani cikin satin da wani satin da ya wuce, haka dai lokacin da wani yake da shekara guda, wani yana da shekara 5, wani 10, wani 20, wani sama da haka. Duk haka Allah subhanahu wataala ya kaddara mun ka zo duniya ga daban-daban. To haka kuma za mu bata. Amma in za a kiyama, to ita wannan rana guda za a, in duk an gama mutuwa, in Allah zai tashe mu, to rana guda za a tashi. To haka ita lahira ba mai rigan kowa zuwa, kowa zai je rana guda ne. Ran da Allah ya sa an kai busar kaho na tashi alkiyama, kowa ran nan zai tashi, babu mai rigan mu. Ba ka cewa ne yaushe ka zo, ai ni na daɗe tun ɗazu nake da a'a, ko da za ka tashi shi ma za ka ga ya tashi. Kai baka san sadda ya zo ba, shi bai san sadda ka zo. Haka za a yi wannan tashi. Kuma sai Allah ya mana wani wa'azi, ya ce wata rattun ma khawwalna, za ku bar duk abin da mun ka ba ku, ai a aina ku, abin da mun ka ba ku na dukiya, wa an amna bihi alaikum, da duk abin da mun kai muku na ni'ima, za ku bar shi wara a zuhurikum bayan ku, la yaquluna ankum shay'a, baya wadatar da ku komai gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duk wanda ya mutu, to duk abin da ya aje na duniya da duk samun da ya da duk abin da ya tara nan duniya zai bashi. Ba mai gargada dukiya ta ita da ita lahira, babu. Kowane zai bar dukiya da ɗan yana da magada su cikin ma daidai da magada, haka dai sai dai ya ba abin da ya tara. To zai ba kuɗi ne, zai ba gida ne, zai ba motoci ne yana da su, ko mota ce ko mashin ne, zai ba sutura ce, duk wani abu da mutum ya mallaka, balle akawun da banki shi da ma yana, sai dai a rubuta takarda a kai ma banki a ce wani ya mutu, ga certificate of death din shi, ga kaza ga next of kin din shi, ga kaza a hada a bada. Shi kenan wannan dukiyar ta zama ba tashi, da kamfanoni da gidaje da gine-gine da shares da ya saye da komi tun zai musu. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake gaya mana wani abu mai ban tsoro, ya ce in mutum ya mutu an ta kiyama, mutum zai dinga tunawa ya ce mali dukiyata ranar tashin kiyama. Mutum zai yi da na sani ya ce ina kuɗi ne, ina dukiyata, ya ga ya tashi maciyaci ne, bai da komi, tsirara huntu, ba riga ba wando ba komi, zai ta cewa dukiyata tana ina. Kamar yadda wanda aka ba takardu ga hannun hagu zai ce ma agana anni maliya halaka anni sultaniya, zai ce dukiyata ba ta amfana muku, ban ganta ba, mulki na ma da iko na nan da nika kafafiya da shi ina bankama ban gane ba. Duk masu girmama ne ban ga ba mai girmama ne, don can ba a girmama kowa, sai yan Allah ya girmama ka, mala'iku zai sa su girmama ka, amma ba mutane. To mutum zai dinga cewa haka nan, sai Allah ya ce ya kai dan adam, ai ba ta da wata dukiya illa abin da ka ci can duniya ka kasa shi, ko kuma ka sa ka yi sutura da shi, ka tsohon da sutura, ko kuma ka yi sadaka da shi yawansu, shi wannan shi za ka gani nan lahira. Wato duk abin da ka tara da duk abin da ka mallaka an ta ce gaban Allah bai wadatar da kai. Don haka abin da ka ci nan duniya kan more, to shi an naka. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka yi abin da ya kamata, to shi an naka yanzu ka gama da shi, ka sa ka ji daɗi ka more. Shi sa subhanahu wataala ya ce in ya maka ni'ima, to ka gode ma ni'imar ta hanyar a gani abin da haka ci ya zama ya yi daidai da matsayinka, suturar da haka sawa ta zama ta yi daidai da ta matsayinka. Kada Allah ya baka dukiya kai ba kanka kauro kai kan kake ci, don da yawa za a ga mutane haka nan, wani kawai dukiyar gadi Allah ya bashi, yana ta tsaronta, bai ci bai sha, bai taimako, bai sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala azama, wani ko zakka bai yi, balle ya sauke nauyin iyalin shi,
balle na duk wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala dora mai nauyi koyi wani ihsani. To mutum bai da komi cikin dukiya ta sai abin da ya ci ya batar ko ya kasa ya bi jiki ne shi ke, ko ya sa ya more, ko ya yi duk wani abu na jin daɗi. Ka gina gida ka shiga, ka sai abin hawa ka hau ka ji daɗi, ka yi aure kila ka ji daɗi, ka yi kaza shi kenan. To ya ka abin da Allah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ku kai sadaka da shi fa abu kai ci, to wannan abun ka wanzar da shi za ka isko shi nan a ranar lahira. Amma duk ba haka ba, duk wani abu da mutum ya tai da shi to ya ba zai amfani shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ba wannan ba to ka riga ka tafi ka bashi can wasu ne za su more mishi, wasu ne za su yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. To haka Allah subhanahu wataala ya ce musu, don haka kun baro komi a duniya ba kuma zai amfane ku da komi ba. wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Malai ce fa innal mushrikina, su mushrikai, yushrikuna billahi, suna shirka da Allah, wa ya'buduna ma'abul mala'ikata, suna bauta ma mala'iku tare da Allah, wal anbiya'a, da annabawa, was salihina, da mutane na kwarai. Kun ga saboda girman shirka, komi girman mutum, komi daraja ce in ka hada shi da Allah, to kai ratin tun farkon halittar. Yadda kun ka zo duniya guda haka za ku koma gaban Allah guda. Wa taraktum ma khawwalnakum, kun kuma bar duk abubuwan da mun ka ba ku, duk ni'ima da duk tarkacen da mun ka ba ku na samu na duniya, kun baro shi can wara aburikum bayan wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Allah ce kuma ba mu ga wayannan masu ceto naku ba, wayanda kuke riya cewa za su cece ku, kun kai tarayya da Allah da su, kun ka ce su ma masu ceto ne, su ma za su agaje ku gaban Allah subhanahu wataala. Allah ce to yau ba mu gansu ba, suna yana. Laqad taqatta'a bainakum, haqiqa an yayyanki, an kakkace tsakanin, wato an raba ku da su, babu ku babu su. Wa dalla ankum ma kuntum tazumun, kuma duk abin da kun kasance kuna riyawa na karya yau ya ɓace muku, ba ku gan shi ba kuma ba ku gan su ba. An riga an samu matsala, babu su babu. Malai ce da Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin. Wato Allah subhanahu wata'ala yana nufin cewa al'umma za su koma mashi lokacin mutuwa guda. Yadda mun ka zo nan duniya daban-daban, rana lokaci to haka kuma mutuwa take. Yau wani ya mutu, wani ya mutu da safe, wani da rana, wani da daddare, wani da yamma. Za mu ta yi daban-daban, sannan dalilai na mutuwar su ma daban-daban, kowa sanadin mutuwar shi ba iri guda ba ne. Ma'ana Allah bai kaddari zai yi mu rana guda ba duk mutane, kuma Allah bai kaddari zai ɗauke mu rana guda. Sai ka za mu yi ta zuwa a hankali, wasu su haifi wasu, haka nan za mu yi ta komawa kuma da guda. Duk sadda haka an haifi wani abun halitta, to daidai wannan lokacin wani shi kuma ya koma. Sadda za ka zo duniya, shi wani har ya gama cin duniya, ya gama ya koma. Ya zo suna can shekara 1000 da wani abu suna ƙasa, sun tafi ko shekara 2000, wasu 3000, wasu 5000. Illa ma sha Allah ɗaya san adadin shekarun duniyar da sadda an ka fara mutuwa, kuma guda an kai ta tafiya guda. Sannan Allah ya san lokacin kowa, ya san sanadin kowa, ya san kuma adadin waɗanda sun karsu, ya san na farko, ya san wanda zai zama na ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya kididdige wannan, ya rubuta, ya aji, kuma ba a tsallake wannan kididdiga ta Allah subhanahu wa ta'ala. To haka Allah yana gaya mana cewa za mu koma guda da ɗai za mu je mu haɗu da shi. Sannan sanadin mutuwan mu kuma shi ma daban-daban. Mutuwa guda ce, kowa zai ɗanɗane ta, amma sanadi wani daban, wani kashe shi za a yi, wani ma shi zai kashe kai ne, wani dabbobi za su canye shi, wani rashin lafiya zai yi, wani haɗari zai yi, kai wani ma kawai abinci zai ce ku ci sai ya mutu, kawai ko shi ya sha ruwa ku sai ya mutu. A ce ba wani da natural death, kawai haka nan kawai an ga ya mutu. A diddi ba shi a auna shi tsakanin da Allah, ba a ga wani abu
da ya zama sanadiyar mutuwar shi, illa dai lokaci ne ya mutu shikenan. Wani kuma rashin lafiya iri kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza, kowa da sanadi ne. Haka Allah subhanahu wataala ya kaddara. To haka za mu taimaka Allah subhanahu wataala guda Allah ce kama khalaqnakum awwala marratin, kamar yadda mun ka halittu, kamar yadda kun ka zo daban-daban. Wani ya zo shekara da ta wuce an kai, wani yana nan da cikin watan, wani watan da ya wuce, wani cikin satin da wani satin da ya wuce, haka dai lokacin da wani yake da shekara guda, wani yana da shekara 5, wani 10, wani 20, wani sama da haka. Duk haka Allah subhanahu wataala ya kaddara mun ka zo duniya ga daban-daban. Haka kuma za mu banta. Amma in za a kiyama, to ita wannan rana guda za in duk an gama mutuwa, in Allah zai tashe mu to rana guda za a tashi. To haka ita lahira ba mai rigan kowa zuwa, kowa zai je rana guda ne. Ran da Allah ya sa an kai busar ƙaho na tashi alkiyama, kowa ran nan zai tashi, babu mai rigan wani. Ba ka cewa ne yaushe ka zo, ani na daɗe tun ɗazu na kenan. A'a, ko da za ka tashi shi ma za ka ga ya tashi. Kai baka san sadda ya zo ba, shi bai san sadda ka zo. Haka za a yi wannan tashi. Kuma sai Allah ya mana wani wa'azi ya ce wata raktun ma khawwalna, za ku bar duk abin da mun ka ba ku. Ai a aina ku abin da mun ka ba ku na dukiya, wa an amna bihi alaikum, da duk abin da mun kai muku na ni'ima, za ku bar shawara a zuhurikum bayan ku. La yaquluna ankum shay'a, baya wadatar da ku komai gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duk wanda ya mutu, to duk abin da ya aje na duniya da duk samun da ya da duk abin da ya tara nan duniya zai bashi. Ba mai gargada dukiya ta yake da ita lahira, babu. Kowane zai bar dukiya da ɗan yana da magada su cikin ma daidai da magada, haka dai sai dai ya ba abin da ya tara. To zai ba kuɗi ne, zai ba gida ne, zai ba motoci ne yana da su, ko mota ta ko mashin ɗi ne, zai ba sutura ta, duk wani abu da mutum ya mallaka, balle akawun da banki shi da ma yana sai dai a rubuta takarda a kai ma banki a ce wani ya mutu, ga certificate of death din shi, ga kaza ga next of kin din shi, ga kaza a hada a bada. Shi kenan wannan dukiyar ta zama ba tashi, da kamfanoni da gidaje da gine-gine da shayar da ya saye da komi tun zai musu. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake gaya mana wani abu mai ban tsoro, ya ce in mutum ya mutu an ta kiyama, mutum zai dinga tunawa ya ce mali dukiyata ranar tashin kiyama. Mutum zai yi da na sani ya ce ina kuɗi ne, ina dukiyata, ya ga ya tashi maciyaci ne, bai da komi, tsirara huntu, ba riga ba wando ba komi, zai ta cewa dukiyata tana ina. Kamar yadda wanda aka ba takardu ga hannun hagu zai ce ma agana anni mali halaka anni sultani, zai ce dukiyata ba ta amfana muku, ban ganta ba, mulki na ma da iko na nan da nika kafa da shi ina bankama ban ganai ba. Duk masu girmama ne ban ba mai girmama ne, don can ba a girmama kowa, sai yan Allah ya girmama ka, mala'iku zai sa su girmama ka, amma ba mutane. To mutum zai dinga cewa haka nan, sai Allah ya ce ya kai dan adam, ai ba ka da wata dukiya illa abin da ka ci can duniya ka kasa shi, ko kuma ka sa ka yi sutura da shi, ka tsohon da sutura, ko kuma ka yi sadaka da shi yawansu, shi wannan shi za ka gane nan lahira. Wato duk abin da ka tara da duk abin da ka mallaka an ta ce gaban Allah bai wadatar da kai. Don haka abin da ka ci nan duniya kan more, to shi an naka. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka yi abin da ya kamata, to shi an naka yanzu ka gama da shi, ka sa ka ji daɗi ka more. Shi sa subhanahu wataala ya ce in ya maka ni'ima to ka gode ma ni'imar ta hanyar a gani abin da haka ci ya zama ya yi daidai da matsayinka, suturar da haka sawa ta zama ta yi daidai da ta matsayinka. Kada Allah ya baka dukiya kai ba kanka kwauro kai kanka kake ci, don da yawa za a ga mutane haka nan, wani kawai dukiyar gadi Allah ya bashi, yana ta tsaronta bai ci bai sha,
bai taimako, bai sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala azama, wani ko zakka bai yi, balle ya sauke nauyin iyalin shi, balle na duk wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala dora mai nauyi ko yayi wani ihsani. To mutum bai da komai cikin dukiya ta sai abin da ya ci ya batar ko ya kasa ya bi jiki ne shi ke, ko ya sa ya more, ko ya yi duk wani abu na jin daɗi. Ka gina gida ka shiga, ka sai abin hawa ka hau ka ji daɗi, ka yi aure kila ka ji daɗi, ka yi kaza shi kenan. To ya ka abin da Allah ke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ku kai sadaka da shi fa abkait, to wannan abun ka wanzar da shi za ka isko shi nan a ranar lahira. Amma duk ba haka ba, duk wani abu da mutum ya tai da shi to ya ba zai amfani shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ba wannan ba to ka riga ka tafi ka bashi can wasu ne za su more mishi, wasu ne za su yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. To haka Allah subhanahu wataala ya ce musu, don haka kun baro komi a duniya ba kuma zai amfane ku da komi ba. wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Bala ce fa innal mushrikina, su mushrikai, yushrikuna billahi, suna shirka da Allah, wa ya'buduna ma'abul mala'ikata, suna bauta ma mala'iku tare da Allah, wal anbiya'a, da annabawa, was salihina, da mutane na kwarai. Kun ga saboda girman shirka, komi girman mutum, komi daraja ta in ka hada shi da Allah to kayi laifi. Kun ga mala'iku suna da daraja, annabawa suna da daraja, salihan bayi suna da daraja, amma duka Allah ya ce suna shirka da shi da wa'annan. Wahum kulluhum lillahi, wato dukkan su wa'annan na Allah ne, walakinnahum yaj'aluna li hadhihi al-makhluqat nasiban min anfusihim, suna sanya ma wa'annan wani rabu na daga rayukansu, wa shirkatin fi ibadatihim, da kuma shirka wajen bauta musu. Wa haza zamun minhum wa ulum, kuma wannan zalunci ne, riya wasu ce, ƙarya ce kawai. Suna da girma, suna da daraja, babu shakka, amma ne bu cancanci a bauta musu. Fa innal jami'a abidullah, dukkanin wa'annan bayi ne na Allah. Wallahu malikuhum, Allah ne an mamallakin su, wal mustahiqu li ibadatihim, shine kuma ya cancanta a su bauta ba. To don haka shirkar da kuke yi da kuma kaucewa da kuke daga tafarkin gaskiya, kuna aza mutane ko wasu bayi matsayin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halitta, to wannan zai sa ranar tashin kiyama a zarge su, a yi musu wannan magana, a ce to ina suke, ku zo don su taimake ku, ina wa'anda kuka bautar, a kira su, shiru babu wanda zai taso. Ba ka wannan babban matsala ce. Shi yasa a ranar lahira duk wanda ka biya ɓadda kai, to sai kun yi baran-baran da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala, don shi ba zai yarda ba. Ba za ka jawo shi ka ce Allah ya ni wani nabi, sai ya kare ta ce ni baka bi ni ko ni ban umarce ka ba. In ma ya umarce ka sai ci to da na faɗa maka ba kuma gaskiya ta zo maka ba, me yasa baka aiki da gaskiya ba, me yasa baka bi Allah ba, me yasa ka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala? Babu amsa. Don haka a ranar lahira bayan an jefa su wuta, Allah zai sa a ɗauki gumakan da an ka bauta mawa a zuba wuta, Allah zai sa a ɗebi shaidanun da an ka bauta mawa a zuba wuta, Allah zai sa a ɗebi aljannun da an ka bauta mawa duk a zuba su wuta. Duk wani wanda ya ce a bauta mai duniya an ka bauta, ranar tashi kiyama sai Allah ya sa shi wuta. Kuma saboda wulakanci sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su wuri guda tare da wa'anda sun ka bauta masu. Wanda duk ya ce a bauta mai shi Allah ne, an ka bauta mai, sai Allah ya haɗa shi da masu bautar, sai a ɗaure cikin sarƙa guda sai a jefa su cikin wuta. To nan sun shiga wuta za su yi magana, su yan wuta su ce Allah wa'anda su ne sun kabatar da mu, tun daga mu tare da sai su ɗebe musu albarka, su ce fa'atihim dha'ifan min al'azab, ka lullunka musu azaba Allah. In mu ka mu da misali hawa guda, to su kai musu hawa biyu ko har su sun ka ja mu da matsala, su a sanadi. Allah ya ce a dukkan ku kuna cikin wuta, kuma dukkan ku za a lullunka muku azaba. Allah ya tsare. To wannan za a yi wannan. Sai Allah ya ce da katta bainakum, ai taqatta'atil wasal wal asbab bainakum wa bain shuraka'ikum.
duk wata alaƙa da duk wata dangantaka ta yanke yau tsakaninku da tsakanin wa'annan da kuke bauta ba mina shafa'ati na ceto wa gairiha da wani ceton duk abin da kuke tsammani su muku ranar tashin kiyama to Allah ya kace wannan alaka falam tanfa walam tajid shay'a wannan alaka ba za ta yi amfani ba kuma ba za ta samu muku komai ba sannan wa dalla ankum ma kuntum tazumun duk abin da kuke riyawa na samun riba da samun nasara akan bauta wani wanda ba Allah ba minar ridhi na cewa akwai rumu wal amni akwai nutsuwa wa sa'adati da samun rabo wannan jati da tsira allati zayyana halakum shaytan wanda shaytan ya zayyana muku ya kawata muku ita wa hasana fi qulubikum ya kyautata muku ita cikin zukatanku to yau ta roshi duk da bakunan ku sun faɗe shi zuciyarku ta riya shi to kanna ne don haka Allah subhanahu wataala a yau ya roshe muku duk wata dangantaka kuma ba za ku samu wani taimako ba a wajensu wa zahara annakum al-khasiruna li anfusikum kuma ya bayyana cewa ku masu hasara ne ga kanku wa ahlikum kun rasa iyalanku wa amwalikum kuma kun rasa dukiyoyinku gaba ɗaya Allah ya tsare wannan shine sakamakon abin da zai faru da duk wayanda suke bin wani suna bautar wani ba Allah ba kowane ko mala'ika ne ko manzo ne ko salihin bawa ne ko gumaka ne da sauran abubuwan da ake bauta Allah ka tsare mu da bautar wani ba Allah ba ka tabbatar da mu akan tauhidi ka raya mu akan ikhlasi ka kuma kashe mu akan shi saboda lokaci a nan za mu tsaya insha Allah abinda mu faɗa dai Allah ka ba mu lada kurakuran da muka yi kuma Allah ka tsare mu ka yafe shi daga cikin zukatan mu Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zaman lafiya kuma sa mu zama lafiya Allah gafarta mana zunubanmu gafarta mana iyayenmu da malamanmu da sauran al'umma musulmi duka maza da mata Allah ka yi musu rahama Allah ka biya bukatocinmu na alkhairi ka saka mu kowa da alkhairi Allah ka yaye mana matsalola cikin da muke fama da su Allah ubangiji ka yi albarka ga garurukanmu da wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu Allah ubangiji ka yi ma al'umma musulmi mafita daga halin da suke ciki kowane irin zamani ne da kuma kowane irin yanayi aka samu kai a ciki Allah ya bashi gabanin mu da jagororin mu jagora kan abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu Allah ka sa mu gama lafiya ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka ma da jami'ai da aka kuma a kawo ƙarshen wannan tafsirin na yau sai kuma gobe idan Allah ya kai wa da za ku ji mu da ci gaban wannan tafsirin a yau mun kwana aya ta 94 a cikin suratul An'am Allah da mu hukumar sale na huce ne kan jabaki yayin da Imam Kadi Muhammad bin Hadizi babban limamin masallacin Juma'a na Abu Rahman bin Auf yake a farko da hadisin da sai fasara da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da bakin kici da sai bawan Allah ya nemi ne babu wannan tafsirin mai girma ɗaya aiki Muhammad dole ba ke ga mai murabus da masallin ba ke ga KSC ba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da bakin kici da kai sai ji ne ya sai shi cikin mutum ne ji da ya bai